cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taba da saninsa ko ba da saninsa ba, duk abin da ya taba ko kuma ya fito daga cikin shi to ya fi duniya da abin da ke cikinta daraja. In ana maganar manzon Allah ba a son ka kawo mana hankalinka kuma iliminka ba zai yi amfani ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama barira ta sha fitsarinsa. To kaga in ka ce za ka kawo maganar ilimi ba zai yi aiki ba, don fadalat ne, najasa ce, kazanta ce in ana maganar science. Kun gane maganar? In ana maganar kimiyya fitsari kazanta ne. To amma in ana maganar manzon Allah ka ajiye kimiyya ba za ta yi aiki ba. An gane? Sannan ana maganan fassar ilimin ka to ai ba za ka iya fassara ba ka iya ba tukun. In dai ana maganar manzon Allah ba ka da ilimi, ka yi haƙuri kawai, ba ka da wani digiri da wani professor da wani maganar manzon Allah ake. Kuma shi manzon Allah ba wanda ya san shi sai masu ƙaunar shi. To su kuma masu ƙaunar shi in dai ya tabbata wani abu ya taɓa cikin shi, to wannan abin ya fi duniya da abin da ke cikin ta. Ka gane maganar da ke? In ka ga ka gane to kaunar ka da manzon Allah ce ta dan karu. In kuma ka ga baka gane ba to kaunar ce ta ragu. Da sauranka. Sai kai ta istighfari wata ran zaka gane. Na'am. Shikenan.